maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa wannan channel mai albarka zangon Arewa TV. Kar a manta in yau ne farkon shiga wannan channel a danna mana subscribe sannan a danna mana ƙara domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora su. Kamar yadda kuka sani mun faɗa muku za mu sanar da ku wani sirri ta cikin wannan player A Xplayer, wanda wannan sirri ne gaskiya wanda ba kowa ne ya san shi ba, kuma in dai ka tsaya kaga wannan bidiyo daga farko har ƙarshe ka gani za ka ga wannan sirri ne mai amfani a gare ka. Shi wannan sirri da muka ce za mu sanar da ku shine sirrin security, wanda za ka saka wa bidiyon ka ko audiyon ka security wanda ba kowa ne zai zamanto ya san da shi security ba, kuma ba za a wani bincika gun ba saboda ba a san gurbin ana saka security ba. In har bidiyon na burge ka da Allah ka daure ka mana share domin wasu masu amfana da wannan bidiyo. Da farko za mu shiga cikin wannan Xplayer kamar haka. Xplayer mu za ta buɗe, ga nan tana loading, za ta buɗe player. To kamar yadda kuke gani nan player mu ta buɗe. To kamar yadda kuke gani wannan shi ake kira da privacy namu, shine privacy ko wannan shine privacy, inda zaka je ka saka security sannan ka saka lock ka ɓoye abinka a ciki. To ma'anar ɓoye abin ba wai zamanto ne a cikin wannan player ba za a same shi ba, dan za ta yiwu da akwai player da yawa ko wani privacy da yawa wanda zai zamanto mun ɓoye abin mu, amma an je ta memory ko an je ta zanda a ga abin, kaga kenan ta player kaɗai ka ɓoye, ko an je gallery a samu, kun ga kenan wannan ba privacy bane ba, tunda wannan ba tsaro bane. Dan na rasa ita wannan player na je wata player na same, kan ga ai ban tsara kayana ba. Amma shi wannan privacy da suka saka wannan player wanda suka yi modernize sun yi matukar kokari wajen su ɓoye maka kayanka ta ko ina. Misali bari mu gwada ku gani. Da farko kafin mu saka privacy din, kafin mu saka abin privacy ba mu je zanda ku gani karewa, mu shiga zanda. Yanzu dalilin da ya sa muka shigo zanda shine in kuka ga abin gashi nan a zanda kuma muka je muka ɓoye shi, sai ku ga ina sai ku tabbatar da abin da ke faɗa. Yauwa kamar da kuke gani nan ga mu nan mun zo za mu ɗau bidiyon namu. To misali muna so mu ɗau wannan bidiyon da aka rubuta gareji ko in kuka kula za ku ga shine na ɗaya, na biyu, na uku, na hudu, shine bidiyo na hudu. Za ku ga hoton ɗan sanda kamar fim ɗin India haka, an rubuta gareji a jikinsa, kuma megabyte ɗinsa 3.77 MB ne megabyte ɗinsa. Don ku lura yadda muna dawa in Allah da za ku ga ba za ku same shi ba. To za mu fice already, tunda kun ga bidiyon da za mu je mu ɓoye, sai mu je mu ɗauko shi mu ɓoye shi. To za mu shiga player mu Xplayer, sai mu je mu saka a privacy. Shi nan tana loading, za ta buɗe. To already dama ka shigo ka saka lock ɗinka, inda za ka shigo za su nemi ka saka musu security da za ka yi amfani da shi a cikin wannan privacy. Already in za ka saka bidiyon ka, za ka zo nan ka taba, sai ka taba gallery nan. To bari mu je kawai direct ta bidiyon namu kawai, sai mu dauke shi ma mu saka shi, duk yadda kai ɗaya ne. To za ka zo ka nemi bidiyon da aka wannan din gareji, I think yana nan, ba an dubo shi. To gareji yauwa a cikin gashi nan, yauwa mun same shi ga nan, sabon fasarar algitan gareji. To misali ba mu yi privacy din sa ku gani, gashi nan lock private folder, in kai shi kenan can inda private folder ɗita take, na saka shi a lock. To kun ga already ina ma saka shi ya ɓace a nan. To direct dama mu abin da muke so mu nuna muku da gaske ko a zanda ba za a same shi ba in dai bidiyon ka ya zamanto ka saka a wannan privacy. To saboda haka za mu je mu zandar mu koma zanda domin mu nuna muku mu ga za a ga bidiyon ko ba za a gan shi ba. Kuma ta ko ina ma ka je, ko ta gallery ko ma ina ne, ba za fa ka samu bidiyon nan ba saboda already ya riga ya tafi, ya riga bata. Za ku ga in da muka irga shi ne na ɗaya, na biyu, na uku, na hudu shine anan. To na ƙasan sa ya zo ya replace ɗin gunsa, shi ya zama na hudu. Already ya bata.
kar a manta a danna mana subscribing sannan a danna mana ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryen mu da zamu dora. Wannan ita ce hanyar da muka ce zamu koya muku ta sabon sirri na A Xplayer lock. Mun gode.